wallahi alazim yi wa annabi salati yana sa ka samu kuɗi. Kana cikin talauci a yaye maka shi, dimanci wa manzo Allah salati. Ibn Taymiyyah yace wanda yake so a amsa addu'arsa, in yi addu'a Allah ya karbi wannan addu'ar, yayi mata mukulli da salatin manzon Allah. Yace idan ka zo zaka yi addu'a sai ka fara wa annabi salati, sai ka yi addu'a ka faɗi bukatunka. Idan ka gama faɗar bukatun naka sai ka sake yi wa annabi salati. Yace saboda Allah yana jin nauyi ya ɗau salatin annabi sai kuma ya tsallake addu'ar ka kai, sai kuma zuwa ya ɗauki salatin annabi a karo na biyu. Daka in kai salatin annabi ga addu'ar ka a tsakiya, a ƙarshe ka sake salatin annabi, sai a haɗa duka a karɓi addu'o'inka. An gane wannan? Salatin annabi asali za ka iya yi ma dama ba a samu guluwi ko wata ɓarna a ciki ba, za ka iya yin naka, saboda ƙofarsa maftuh ce, cewa ka inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna mai alan nabi. Da haka wasu da yawa daga cikin malamai sun tafi akan cewa ma dama za a samu lafazin as-salatu wa taslim a cikin salati, kuma ba a samu wani guluwi ko wata manufa a ciki ba, to wannan salatin da aka za a karba kuma Allah zai saurare shi. Ina fata an fahimci wannan. Abinda ba a so ka zo ka ce salatinka kuma ya fi na annabi, kai banza a banza ka yi salati kuma ka ce wai ya fi wanda ya fito daga bakin manzo Allah, nan kai mahaukaci ne. Wancan bakin na annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda wasu jahilai suke faɗa, ai salatin annabi da tawadu, annabi fa bai faɗi salatinsa ba sai da wahayi. Wahayin nan kuma min Allah, daga wajen wa? Daga wajen Allah. To abin da yake da stamping na wahayin Allah kuma ya fito daga bakin wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyin yuha, sai kuma wani gardi can ya je yi salati, sai kuma a ce wai wannan wanda gardin yayi wai ya fi na manzon Allah. To wannan kalmar tana da hadarin gaske. Wannan ita ce aqidar mu ahlus sunna. Duk abin da ya fito daga bakin annabi to yafi wanda zai fito daga wajen waninsa, ko da iri ɗaya ne, ko da a naka kwakwalwar mai datti tana ganin na wancan ya fi na annabi tarin ma'ana, to mu zuciyarmu ba ta gano haka, saboda manzan Allah ne a gabanmu. Abin da ya fito daga bakin annabi ya fi tsarki, ba za a taɓa samun riya a ciki ba. Ila ko wanda ya fito daga wajen malaminka a samu riya a ciki. Ina ba ta binci wannan. Abin da ya fito daga wajen malaminka a iya samun kuskure ta fuskar arabiya, amma ba za a samu haka wajen annabi ba. Salatin da ya fito daga wajen bakin malaminka za a iya zuwa a yi itira'insa, a kamba mashi sama da abin da Allah ya ajiye tsarin salati. Yanzu akwai salatin da za a zo a ce maka kamar salatul bati, yana nan a cikin jawahirul ma'ani cewa yafi ka karanta Qur'ani sau 70,000. To kaga wannan akwai hauka ko babu? A wani lokacin ma a ce ma salatin